shi yasa tun safe baka zo gidana ba? Haba kuma wannan customer ta ce. Ya sa aiki so ki same ni da customer ta kuma ki dinga kokarin kina so ki ci mata mutunci. Kan rufe min baki ban zo kanka ba tukunna. Haba kuma wannan wani irin abu ne? To bar na ga miki. Ko matata ba ta sai mun wannan kashe da kike mu. Kai ki sake ce mun karuwa. To idan na ce miki karuwa sai me? Maka duk ran da na ƙara ganin ka da wata billahi lazi sai na maka rishin mutuncin da baka taba tunani ba. Kai haƙuri fa kin ji? Dan rufe min baki ka wuce mu tafi saboda ina son magana da kai. Iye Sani hawan daga min murya kake? To bari ka jin gaya maka kar ka kuskura ka sake min magana wata a gurin nan. Ka wuce mu tafi gida saboda ina son magana da kai. Gida kuma? Yanzu ko ba za ka je ba? Yanzu fa na bude wajen. Shikenan ba na kashe wata. To wuce mu tafi. Cikin gidan ne ka taho min da na irin wannan nan da ake saidawa mimiya. To ni ba mimiya nake bukata ba, me kuli nake so ka kawo min gobe da safe. Ya kamata ki fahimta tun safe nake gidan nan har yamma kuma akwai ayyukan da za a karba. Gaskiya gobe zan samu damar zuwa ba. Ban gane abin da kake nufi ba. Kana nufin cewar ba za ka zo ba kenan koya? Ni ban ce haka ba, amma ya kamata ki dinga daga mun kafa saboda akwai kayan bikin da ake so za a zo a karba kuma sati mai zuwa za a yi bikin nan. To ka dinga bawa yaranka suna yi mana ko dole sai ka tsaya kayi da kanka? Ya kamata ki gane da kike magana yara ba kuma za su iya ba, kuma akwai abubuwa da dama wanda idona ake dubawa ake ba da aikin. Shi kansa in je in zauna a wajen yana da matukar muhimmanci saboda wani in ya zo in bai ganni ba sai ba da aikin ba. Ya kamata ki gane haka. Kaga dan Allah ya isa. Naji. Ni dai ina so gobe ka tabbatar da cewa ka zo da safi domin ka ja min ruwa don ko ruwan da zan yi wanka ba ni da shi. Yanzu a ce ruwan da zaki wanka ko kuma ruwan da zaki amfani da shi sai na taho tun daga Hausa na zo na janyo miki ruwa? Ban gane ba za ka zo ka ja min ruwa ba. To idan ba kai ba ka gaya min wanda zai zo ya ja min ruwa. Sai ki samu almajiri mana su ɗebo miki. Kaga malam dakata da Allah idan ka gaji da ni ne sai ka gaya mu sai me? Shikenan zan zo gobe sabon jama'a. Dan Allah ina kashe tun safe da ka bar gidan nan
baka sake juyo mu ba. Ina ta famin kiran wayanka bana samu. Wajibi. Ba ta ce ba caji. Tun da na fita babu caji. Kuma da na je shago ma ban samu ta ba. Kuma abin da yasa kika da kira na baki same ni ba. Kuma dalilin da yasa mu mai da hankali ba sa caji ba. Kayan wata amarya ne a gabana. Ina ta kokarin in ga cewa na kammala kayan. Amma fa so uku ina aikawa. Sai a ce min ka daɗe da fita baka dawo ba. Ina ganin lokacin da kika aika sau uku bana nan. Na je kasuwa ne. Kuma kin san yanayin kasuwa. Amma dai daga dawo. Abin da nake so da ke a yanzu. Ki maza ki je ki dafa ruwa zan yi wanka. Baba ina kwana. An tashi lafiya. Wai jiya ina ka je ne har dare na kwanta baka dawo ba lafiya? Baba kenan. Ki sai yanayin aikin namu. Aikin ne na da wahala. Kuma jiya wani mutum ne ya zo ya dauke ni. Mu yi nan, mu je can, mu gwada can. Ya sa na aiki can, ya sa na aiki can. Ina gaya miki dai har sai da dare yayi. Shi na gani ai. To so bayan dare dai yayi bamu gama ma. Haka dai na tafi na bashi. To lokacin da na zo kin yi bacci. Gajiya ne da zaman jiran ka nace to Allah ya ji shemu alheri. Shine na shiga daki na je na kwanta. Sai na ga bai kamata in ta da ke ba. Shi sa na kwanta. Yanzu ma kin ga dai na shirya. Fita zan yi. A dinga dai kula da mutanen da za a dinga kiran ka aiki. A dinga kula da su. Ba a kiwon dabba mutum ake kiwo. Ubangiji Allah ya kare ka, Allah ya kiyaye ka. To, baba ni zan fita. To, Allah ya kiyaye. mai gida. Na jinki. Wai dan Allah me yake faruwa ne? Me yake damun ka? Na ga gabaki ɗaya kaman ba a hayyacin ka kake ba. Lafiya ta kalau, babu abin da ke damuna. Kin me yasa na ga miki magana ne ba kya ci? Kin tambaye ni kin ce akwai wani abu da ke damuna, na ce miki ba abin da ke damuna. Kuma sai ki dame ni da maganganu kala. Babu abin da ke damuna. Ni lafiya ta kalau. To shikenan. Kaga dai yanzu zaka fita. Gashi bana sha'awar komai. Dan Allah ko awara ce ka siyo min a can bakin layi. Ke ko da yaushe sai ki dinga kokarin ki bata min lokaci ko? Kinga in kina sha'awar awara ki shiga daki ki dauko hijabi ki saka ki je ki so da kanki. Amma dai duk saurin da kake ka tsaya ka kula da ni ko dan da ke ciki na. Kula da ki. Mai gida fa. Mai gida. Baki ɗaya ban san me ke damun shi ba. Waldan mom. Barka da zuwa. Yau kuna a gidan namu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba mom, ya ke ta kiran wani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Sai ka ce wani kin ga wani mala'ikan mutuwa? Kubura. A'a. Mom, an dakata. Ki bari ina da bako a ciki. Bari in dauko miki abinda zaki zauna a nan. Ga kubura ni ba shiga zan yi ba kuma ba zama na zo yi ba, zuwa na yi ki haɗa kayanki mu koma gida. Haba mu wannan wasa ma kenan. Lokacin da kuka kore ni daga gidanku ne ta ba ku haƙuri kuka ƙi haƙura, sannan sai da na fito na ji daɗin bariki sannan za ku ce za ku mai da ni? Ba zai yiwu ba.
Kubura, wani irin magana kike yi? Bari ki ji, duk wannan magana ta riga ya wuce. Ki shiga ciki ki ɗauko kayan ki dai kawai mu tafi gida. Ki yi haƙuri. Ta. Mom, bari in gaya miki gaskiyar magana. Idan kika ga na ɗauki ƙafata na kai gidanku, to ranar na samu ciki na haihu zan kai muku ɗa. Kawai. Me yasa ke da shegen taurin kunne ne? Me ke ga irin waɗannan maganganu? Mom, da Allah kin ga ina da bako a ciki. Muna ɗan jin yayi. Kubura! Kawai ki je gaskiya kai ya ga muna sa in sa, kai ya ji muna sa in sa da ki, kawai je ki mun na Allah. Ba ka saurare ni ba? Kubura! Kada ma sun gaya miki na ce kada ki sake ki ji, domin in kika je ba abin da zaki ɗebo idan ba ɓacin rai ba. Gashi kin je kin ɗauko abin da kika Malam nayi da na sani. Nayi da na sani zuwa gurin yarinyar nan. Na ga abin da ido na bai so ya gan shi ba. Na ji abin da kunne na bai so ya ji shi ba. Ha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. kin yi da na sani ko da na yi da na sani, kowa damuwar kansa ya sani. Ni fa kina gani masallaci in ce na je na yi jam'i a cikin mutane tun yaushe, saboda ina jin kunyar yadda zan je muna haɗa idanu da mutane muna hannu da su. Malam kenan kanka ka sani. Malam ko gidan suna ba na iya shiga, kai makota nan ba na iya leƙawa. Gani nake kamar in na juya za su dinga nuna ni da ɗan yatsa. Wannan al'amari ba kowa jefa raina a cikin wannan abu ba. Wallahi baki na ne. Ban taɓa faɗa alheri akan 'ya'yan jama'a ba. Kai malam ka daina irin wannan zancen. Allah ne da ya turo mana kaddara, ya zamu yi sai mu rungume shi da hannu. Lafiya. Kina lafiya? Mami kuma tana nan?